nake hangowa kwano na a cike dam. Kwano a cike dam. Wallahi dama ne yanzu ma MT na gama da dan waken ina kiran dan azumi mi ga bulan gida mata za su yi wanke. Mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Masu iya magana na cewa duk wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci. Rai dangin goro. Kun zo kunan kun zauna mini ba kwa kawo mini ciniki ya haka ne. Yanzu tsakani da Allah daga can hango kwanan a cike ina zuwa yanzu ka ce mu ya gane. Shin wane ne dama-dama yankakken kare da mushen rago? Idan ɗaya yi kuskure iyaye ke gyarawa, idan iyaye suka yi kuskure kuwa akwai alamar tambaya. Na rasa ma uban waya bashi kuɗi sai wannan abu. Ya abin yake ma sai Allah. Za ku sha kallo duka a cikin shirin Rai dangin goro. Kashi da ɗaya na baki labari na ki zani gona nan A'a kana bani labari. Yawa ina baki labari. Kai hatara a fara kai. Sun fi tsare kafafuwarsu, sun biya kuɗubar shaiɗan, sun toshe kunnuwansu daga abin da iyayensu ke faɗa musu. Sai dai Bahaushe ya ce, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Abincin nan ai empty ne ai dama bai wuce loma 3 ba kuma na gama yanzu ina so ne ma samu yaro ina gina azumi. Ya fusata ya hau dokin zuciya in rai ya ɓaci kar hankali yayi nisan kiwo da na sani ƙeya ce. Rai dangin goro. Menene makomar 'yan daudu da 'yan shaye-shaye a garin? Shin za a bar su ci gaba da miƙe ƙafa su gurɓata tarbiyyar al'umma? Amsar sai kun ci gaba da bibiyan shirin. A rasa wani irin taki za a sami ga yuriya ga golden ga duk ba a samu sai a samu fawa kamfani. Wanda ya taci shirin Umar Muhammad Gadam, shiryawa Yazid Aliyu, ba da umarni Abdullahi Salisu Umar. Shirin Rai dangin goro zai fara zuwa muku a ranar 20 ga watan Satumban 2022. Rai dangin goro yana nan tafe.